Assalamu alaikum warahmatullahi masoyan mu na duniya. Sunana Sani kai su manaja gun Malam Dogo. Za mu kawo muku a babban bakonmu da ya ziyarce mu ya muna design na logo da muke so mu canza logo. Babban bakonmu shine Abba, wanda Abba zo su ganka. Ina masoyan mu, wannan shine yaron da ya taso har ya zo wurin mu, kuma za mu ci gaba da program tare da shi. Ya yi muna hikima ta, ya yi muna bana, ya yi muna designing ɗin logo, ya taso ya same mu. Ku yi follow da account ɗin shi, mai wani suna? Fakai Fon TV. Fakai Fon TV. Jama'a barka mu da haka. Sunana Abba, wanda aka sani da Adam Graphics. Ga masu bukatar a yi musu designing na katin ɗaurin aure ko kuma na dai wani program haka, kai tsaye kawai za ku iya magana ta wannan line da kuka gani akan akwatin talabijin na WhatsApp. Sannan kuma ina da TikTok account wanda aka rubuta Fakai Fon TV. Fakai Fon TV za ku iya can ku yi kullum ina ga masu bukatar sanin ƙarin bayani kuma za ku iya magana ta WhatsApp ta wannan number. A gode. Masoya, mun gode da kawai da kuke nuna muna tare da ku 100%. Mun dawo ga aiki, Allah ya koyi da sauki na zango. Sannan kuma wannan yaron da kuke gani kuskure da shi. Don Allah kuma kan kuma ta ku biyu Malam Dogo Fakai TV da Instagram. Malam Dogo, ga waƙar Malam Dogo, Malam Dogo.